danna subscribe domin kwankwadar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more. To kin ji shi wannan harka mu a social ko mata akan da ke kuku ɗan iska ne idan kuna harkan fim, sai kuma lokacin ke kike sha'awar ki shiga wannan harka, to me yasa haka? To a lokacin da ban shiga harkan fim ba ni ma ina daukan yan fim yan iska ne su, amma muddin da na shiga harkan fim sai na gama ba yanda ake daukan yan fim ba haka suke ba a zahirin gaskiya. Saboda ni kaina sanda nake gida in aka ce min zan iya participating a cikin harkan fim na ce ƙarya ne, amma da zarar na shiga cikin su kawai sai na ga ba haka suke ba, kawai 'yan duniya ne dai suke nasu maganin da suka ga dama.